Daga bakin ubannin gidan Fadila Muhammad wanda ta rasu. Adam A. Zango da Hajiya Lammaj wadda margariyar ta zo na karkashin kamfaninsu. Prince Zango Production na Adam A. Zango, Lammaj Production na Hajiya Fatima Ibrahim Lammaj da ita ce shugaban uwar kungiyar masu shirya fina-finan Hausa ta Najeriya, reshen jihar Kaduna wato Mopan. Bayan rasuwar jaruman, manema labarai sun nemi ji daga bakin ubannin gidan jaruman wadda Adam A. Zango da Hajiya Fatima Ibrahim Lammaj dangane da halin jarumar, inda dukkaninsu suka yabi jaruman. Hajiya Fatima Ibrahim Lammaj wadda ita ce sanadiyyar shigar margariyar harkan fim domin 'yar kamfaninta ce bayan zuwan su Fati Washa kamfanin. Ta ce babu abin da zan iya ce sai dai in yi wa Allah godiya, shi ne ke rayawa kuma shi ke ɗauka abinsa. Ina ganin bayan iyayenta sai ni aka yi wa wannan rasuwa, don babu wadda ya ji wannan mutuwa kamar ni. Kwana biyun nan ba na iya yin bacci, sai bayan asuba nake samun bacci, shi yasa ban samu zuwa jana'izar ta ba, don ban san da rasuwan ba. Ina dai jin kaina wani iri, na rasa gane abin da ke damina. Ashe labarin rasuwar Ummi zan ji. Allah ya ji kanta da rahama. Sai kuma Adam A. Zango aka hira da shi ga abin da ya ce. Na fara ganin ana kauce da su gwaji da ma lura da cewa rasuwa zane hazo da ne. Sai da rukun da na fara gani na tashi kenan na yi wanka na shirin man da wanka duku. Sai na ga fara gani. Sai na ga wani kuma wanda aka ɗora shi ya sa ina life na tambayi su Kabiru ta kula suka ce mu ai tara su. So shi mutuwa yanzu ba abin mamaki bane idan aka ce maka wane ya rasu, ba abin mamaki ba. Sai dai kawai ka ji tausayi saboda wanan nan da aka faɗa ba mamaki yana da iyali, yana da aure, ko tana da iyali tana da aure. Amma wanda bai aure ba, kamar yadda ma'aikin Allah ya faɗi cewa yana tausayawa mutumin da ya mutu da ba shi da aure. Shi ne abin da ya faɗo min kawai. Sai kuma addu'a da za a yi da muke yi a kowane lokaci idan ɗan uwanmu ya bar duniya, dan fim ko ba dan fim ba na kusa da mu ko ne nesa, mun dai akwai alaka. Dole ne mutum yi addu'a ya saboda kai ma naka na nan zuwa kana kan. Na to kamar ya za ka iya bayyana halayen ita wannan marigayiyar, kasancewar kusan a cikin fim ɗinka ne ma aka fara haska ta har ta yi suna. Shin a tarayyar da kai da ita yau a takaicin me za ka bayyana Fadila? To kasan a lokacin da muka yi take karkashin kamfanin ko kuma take karkashin kulawa ta, zan iya faɗan a lokacin ɗabi'unta da halayenta, ba zan iya faɗan wani abu wanda zai iya zama na cewa mara kyau ba ne. Da ni dai a gabana da kuma ido na abin da yake gani yana nuna min respect ɗinta da kuma ƙoƙarin zama da mutane lafiya da take. Amma na yi shi akalla yanzu mun ce maka mun kusan shekara 5 ma ba mu haɗu fuska da fuska ba, ma mutane mamaki da su. Saboda yawancin mu wasu lokutan idan ana yin yayin mutum a harkar, za ga kowa yana mu'amala da shi, ko me yake da harkar posting ɗin shi ana cewa Allah ya da sa'anin aiki ne, in bedde ne, in menene za a yi tafasa. Amma daga zaran daukaka da amfanin ka ta kare, to sai fa ka mutu za a ƙara ganin ka social media. Sannan za ka an kashe internet a wannan ranar zuwa washe gari ana maka Allah ya gafarta maka, Allah ya gafarta maka. So ni a zamana da ita alhamdulillah ba zan iya faɗa wani mummunan abu a kanta ba. Kowane ɗan adam yana da irin abin da zai faɗa idan ya zauna da ita. Amma ni a nawa ɓangaren alhamdulillah ummi tana da biyayya kuma tana kare mutuncin kanta a wannan lokacin gaskiya. To yanzu misali idan aka ce Fadila, da me kake tunawa da ita misali? Me yake idan aka ce Fadila, wani irin abu ne kake tunawa game da ita, ko wani memory haka ko
movement da ya taɓa faruwa? To in dai na ganta saboda na riga na san irin kasan akwai yara da suke karkashin ka wanda za ga sun mai da kai abun tsokana ko kuma su rika yin abubuwa na ban dariya haka kana kudansu ana wasa. Duk sanda zan ganta abin da yake faɗo min kenan tun kafin matar su ko wutan na gani. Zan je saboda an gaya mun kwanaki cewa ba ta da lafiya amma ta samu sauki. In baka manta ba an taɓa cewa ta mutu dama. Kusan shekaru biyu na ga yanzu kenan. Daga duk sanda ta faɗo min gaskiya abin da nake irin good time da muka spend lokacin da take kashin kamfani na su ne suke faɗo min da kuma irin fina-finan da suka yi da ita kamar hubbi shine babban fim din da kariyar ta ne mata. Amma kafin hubbi ka ga mun yi balarabe na balaraba ita ne mun yi garaga wata a wani a garaga wata na fara ganin ta zo ta yi fim biyu a cikin fim din. To daga nan na ga fim ta ya burge ni sai na ɗauko ta da ni ce to bari mata balarabe na balaraba. Shi ma nan sai ta bada abin da ake bukata. Kenan daga nan mutane suka ɗan ga kokarin ta aka dinga saka ta fina-finai har zuwa lokacin da muka yi hobi. Idan na fahimce ka kenan wani fim kuka yi da ita wanda ta fitowa marar yawa sai kuma ka yaba da kokarinta daga nan sai ka bata rol ɗin da ta taka a fim ɗin hobby. Gaskiya ne. To. A balarabe na balaraban na fara ganin ta zuwa a matsayin kanwar ko Zainab Indomi ce ko na sun dai biyu. Sai a nan na fara ganin a wannan intanet na ga cewa ok to wannan yarinya za kana da hanyar da ta iya cin abinci. To bari mu tallafa mu gani Allah ya ba mu iko shi ke. To dama ka san abin haka yake. Ni ina da matsala guda ɗaya shine ko wanda alaka da mace ko namiji idan na gan shi yana da talent a zuciyata ji nake kamar in kamo shi in zaunar da shi in gaya masa cewa in kai kaza za ka iya cikin nasara a rayuwa. Da masu lokutan bai yiwuwa sai wanda Allah ya baka ikon cewa sabo ne ko sabuwa ce ba ta mu'amala da kowa a harkar ba to shine za ka iya tsara mata yadda za ta yi rayuwa idan ta hau kuma ka ga an kai wani guri. Amma idan ka haɗu da mace ko namiji waɗanda suke da talent amma sun daɗe sun yi zama a kamfanonin mutane ko kuma sun yi yawa cikin masana'antar su an riga an gurbata musu tunaninsu da zuciyarsu da abubuwa daban-daban an ta kasa an ce idan kana da yaro sai kana ganin shi yana shiga gidan mutane anyhow to zai riga ɗauko ɗabi'u irin wanda ta ajiye. So ita wannan lokacin ba ta shiga cikin harkokin industry sosai ba shi yasa har na samu dama amma da na saita mata yadda nake son ga tana yin acting din da kuma yadda za ta yi tare da rayuwarta kafin ta fara. To ranka daɗe daga ƙarshe menene saƙonka? To daga ƙarshe saƙona shine a gurin dukkanin 'yan uwanmu 'yan fim. Abu na farko shine mu yi ƙoƙari a lokacin da muke ɗan uwanmu maza da mata da iyayenmu suke da rai mu yi ƙoƙari mu rika zama muna yin zumunci ba sai lokacin da aka ce mutum ya bar duniya ba. Da haka idan muka haɗa kai muna yi wa junanmu faɗa kuma muna yi wa gaya wa junanmu gaskiya so na ganin kamar zai sa ce sai ranar da mutum ya mutu za a yi ta tallata shi a social media. Kana da lafiya da soyayya ya kamata a nuna maka gata a nuna maka cewa ana jin tausayin ka in baka da lafiya ko kuma ana farin ciki da ci gaban ka idan ka samu. Jan kunne a gurin da abin da zan kai wa yan yan uwana kenan don gidi Allah ya kawo lokacin da za a waye gari ba sai mutum ya mutu ba za a rika taya shi murna ko kuma za a rika zuwa a duba shi dan ba shi da lafiya a yi masa goma ta arziki fiye da yadda ake yi wa wasu yan cikinmu sai an bi ana roƙo ba su da lafiya an bi ana ce a taimaka an bi ana buƙatar wannan to Allah ya kawo mana lokacin da za mu haɗe saboda magana ta gaskiya shine idan muka haɗe kanmu kowanne mai yana da sana'a ko wanda yanzu ba a harkar ba ta yi da su akwai kuma da suke yi da su to idan aka waye gari aka ce akwai wani guda ɗaya wanda bai da lafiya sai an haɗa miliyan 1 ko 2 za a yi mai aiki to ina tsammanin inda da haɗin kai wallahi 10,000 za a haɗa wannan kuɗin cikin garin lokaci kuma a yi masa abin da ya kamata amma wani lokaci ga 500 ko 200 ma tana gagaran a dan uwa bai da lafiya sai ya mutu sai ka ga ana ta dorawa a maimakon san da yake bukatar neman taimakon an taimaka masa a ba za ma dora shi a ce Allah ya baka lafiya wani ko Allah ya baki lafiya wance ba sai ka mutu za ka ga soyayya. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood da dumi-dumin su.